Ummi daga Barnawa. To Ummi ya mutan Barnawa. To tambaya ta nawa za a baki Ummi? To dama ba wanda ya taba tambaya ta biyu Ummi. Kina tare da ni? Tambaya ta biyu Ummi wato tambayar cin kyautan salsabil gidarobi da ke kasuwan Bacci Kaduna ne Ummi. Suka ce a wace shekara ce aka fara gabatar da shirin hajjin bana na babbar tashar rediyo Najeriya Kaduna, kuma shekaru nawa kenan yanzu? To Ummi kin rikito, da fatan zaki tara wani makon. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To da wa nike tare? Wane? To Bitrus daga ina kake kiran mu? Ya kudandan Bitrus. To tambaya ta nawa za a baka Bitrus? Tambaya ta uku Bitrus. Kana tare da ni ko? Tambaya ta uku Bitrus, tambayar cin kyauta ne wato daga Abdullahi Trading Company gidan Katifa da ke kasuwan Bacci Kaduna. Suka ce wani tsohon gwamnan jihar Kaduna ne kwanan nan ya cika shekaru 70, kuma lokacin wani shugaban ƙasa ne ya zama gwamna a Kaduna, Bitrus? Bitrus! Bitrus! Ka rikito Bitrus, ba haka an san tambayan take ba, da fatan za ka tara wani makon. Hello, salamu alaikum. To da wa nike tare? Ina tare da Maman Khalifa Tudun Nufawa. Maman Khalifa ya Tudun Nufawa? Tudun Nufawa lafiya kallon. Masha Allah. Tambaya ta nawa za a baki Maman Khalifa? Tambaya ta uku. Tambaya ta uku Maman Khalifa. Wato tambayar cin kyauta ne daga Abdullahi Trading Company da ke kasuwan Bacci Kaduna. Suka ce wani tsohon gwamnan jihar Kaduna ne kwanan nan ya cika shekaru 70, kuma lokacin wani shugaban ƙasa ne ya yi gwamna a jihar Kaduna? Wannan tsohon gwamnan dai shi ne Alhaji na Madisambu. Kin rikito? A lokacin Kin rikito? Umar Musa ‘yar Aduwa. To ba haka ansa take ba, da fatan za ki tara wani makon. Hello, salamu alaikum. To da wa nake tare? Sanusi Isa daga ina kenan? Daga nan Kaduna Doka. Sanusi? A ban tambaya ta uku. Sanusi? Ina jin ka. Ka ce daga ina? Daga nan Kaduna Doka. To ya Doka? Doka na ce a tsawo. To tambaya ta nawa za a baka Sanusi? Ta uku. Tambaya ta uku Sanusi. Ina jin ka. Wato tambayar cin kyauta ne daga Abdullahi Trading Company gidan Katifa da ke kasuwan Bacci Kaduna. Ina jin ka. Suka ce wani tsohon gwamnan jihar Kaduna ne kwanan nan ya cika shekaru 70, kuma lokacin wani shugaban ƙasa ne ya yi gwamna a jihar Kaduna? Sanusi. To abba shi ne lokacin shugaban kasa Shagari. Sanusi. Ina jin ka. Ka rikito Sanusi ta ka, da fatan za ka tara wani makon. To Sanusi kenan inda fa wato ya rikito, da fatan zai tara wani makon. Hello, salamu alaikum. To da wa nake tare? Wane? Haruna. To Haruna Ardo ya angon Sanusi. Tambaya na uku Haruna Ardo. Kana tare da ni?
Wato tambayar cin kyauta ne na Abdullahi Trading Company da ke kasuwan Bacci Kaduna. Kana ji na? Suka ce wani tsohon gwamnan jihar Kaduna ne kwanan nan ya cika shekaru 70 kuma lokacin wani shugaban ƙasa ne ya yi gwamna a Kaduna. Wannan gwamna shi ne Hamidu da ya gwamna duk da bata. Ya yi gwamna shi ne Hamidu Ali Hamidu duk da bata. lokacin Abacha. Haruna Ardo. Ba haka amsar take ba, ka rikito da fatan za ka tara wani makon. To, Haruna Ardo kenan inda fa wato ya rikito. Hello, salamu alaikum. To, da wa nike tare? Zainab ya Kabala West. To, tambaya ta nawa za a baki Zainab? Tambaya ta ɗaya Zainab. Wato tambayar cin kyautan taraba suya ne Zainab. Wai akwai sunan wani lokaci da mutane ke ambatansa. Daga cikin sunan wannan lokacin za ki cire sunan mutum ko abin da mutum yake yi a rayuwarsa ta duniya. Ana cire Amina a lokacin damuna. Zainab, kin rikito ta ka Zainab, da fatan za ki tara wani makon. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maji daɗi barka da kokari barka da aiki. To, barka da shigowa, da wa nake tare? Yana tare da wala mai na'ura babba. To, mai na'ura tambaya ta nawa za a waka ya mutanen Abakwa. Abakwa na cikin koshin lafiya alhamdulillah. To, masha Allah, tambaya ta nawa za a baka mai na'ura. Wai wannan tarin jiya daga ina ka samu shi ne? Wale mai na'ura, ina ganin yau kai ma za a haɗa ka da shi kenan. Tambaya ta nawa za a baka? Tambaya ta 8 wato tambayar ƙarshe kenan mai na'ura. Ƙarasa mana waɗannan karin maganan guda 3. Na farko, idan dalili ya yi dalili. Idan dalili ya yi dalili. Wannan ta yi mun ɗauki majiyaci. To, a gaya ma na ƙarshen? Yawwa. To, kwana da tashi. Kwana da tashi. Wannan su mai bari in baka haka da Allah ta rake nan dai abin ya huta. Yau sai an sa ma wannan ɗan rakiya mai na'ura. Abin ya huta sai baki hadi. Ina godiya da fata ta tashi lafiya. To, muna godiya ubale mai na'ura amma dai ka rikito. Hello, salamu alaikum. To, da wa nake tare? Firdausi ya mutanen angon Sunusi. To, tambaya ta nawa za a baki Firdausi? Tambaya ta 1 Firdausi. Wato tambayar cin kyauta ne na taraba suya. Ki ɗan matsar da akwatin rediyon ki saboda in ringa jin ki yadda ya kamata. Tambaya ta 1 tambayar cin kyautan taraba suya ne Firdausi. Suka ce wai akwai sunan wani lokaci da mutane ke ambatansa. Daga cikin sunan wannan lokacin za ki fitar da sunan mutum ko abin da mutum yake yi a rayuwarsa ta duniya. Firdausi. To, wannan lokaci dai shi ne lokacin damuna. Na'am. Kuma ana yin To, Firdausi. kuma lokacin damuna. Me ake cirewa? Sunan me ake cirewa lokacin damuna? Dama ana yin noma lokacin damuna.
Kwarai da gaske ana yin noma lokacin damuna Firdausi. To sai wani suna kuma ake cirewa a ciki bayan noma? Ana sa ma mutum damuna. Ana sa ma mutum damuna. Firdausi, Na? kin rikito Firdausi da fatan za ki tara wani makon.